Sunana Bilal Sada, CEO, Bilal Sada Telecommunications Limited. A 'yan kwanakin nan musamman cikin watan nan na azumin Ramadan an hangi bot ko kuma rubuce-rubuce a alluna na ambassadorship daga hannun matasa daban-daban na wasu miliyoyin kuɗaɗe mabambanta a matsayin ambassadorship daga kamfaninka na Bilal Sada. Me hakan yake nufi daga kamfaninka? Daga kamfani na wannan wani strategic move ne ko wani motsi ne na hikima wajen tallata kasuwanci mu a fahimtar mu kenan. Amma ga sauran mutanen cikin gari da sauran al'umma baki ɗaya ba mu san fahimtar su ba. Za mu so mu ji wasu suna da shako akan cewar anya waɗannan kuɗaɗe da ake gani tunda an iya hangar miliyan 15 an iya hangar miliyan 20 an hangi 7 an hangi 4 da makamantansu different amount. Gaske wannan kuɗin ne suke fita ko kuma a bot ne ake ba da wannan kuɗin daga baya a wani lissafi da ake tsakaninka ne da matasa? To kaga kamar yadda ka ce su daga cikin matasan ka tambayi wasu wanda dan daga cikin su ma mu kanmu mun san ana wannan abin na ƙara kuɗin wanda su wasu influencers din suna yi ne dan ganin cewa kada mutane su likin watakila down on them cewa ana ba su ƙaramin kuɗi in an sa su matsayin ambassador wato dan zuwan na gaba kenan. Amma mu a bangaren mu gaskiya ba mu san wannan ba saboda shi wannan mafiya ma zaɓi ne influencer. Amma kamar misali kamar yadda ka hidi yanzu ka ɗauka Bilal Billa ɗin da sauran dai ruwan da muka ba ɗin inda za ka bibiye su ka tambaye su. Don lokacin da shi Bilal Billa ya postin cewa mun ba shi miliyan 7 ɗin akwai mutane da dama wanda suka je comment section ɗin shi suna cewa ƙarya yake kamar irin an ƙara kuɗin ne ko wani abu. Normally ba na posting a social media. Wannan kuma dama ce ta musamman mu da muka ba duk wanda muka ba ambassador ta mai monetizing content din shi kuma muna sa ran cewa zai gyara yadda yake posting video da sauran wasu abubuwa. Yana daga cikin shirin da mu wanda muka ba ambassador ba zai sake tallata irin business din mu ba. In dai business yana competing da mu to ba za ka sake tallata shi ba har sai contract ɗinka ya kare. So in dai kasuwanci yana kamar namu to ba za ka iya posting ba ko da kauna ka ne. Saboda mu ka riga ka zama ambassador namu. Sannan in ka lura ko a kasuwancin sayar da data Bilal Sada tun kafin ya bada wannan ambassador din na Arewa already in ka je a Play Store zaka ga sama da mutum miliyan 1 sun yi downloading application din Bilal Sada wanda kuma kai kanka yanzu a social media ma da kake da followers miliyan 1 wannan kanshi ya isa ya sa mutum ya girmama ka kuma ya san cewa al'amarin ka ba na wasa bane saboda duk wanda zai iya tara follower miliyan 1 a kowane irin social media ne to wannan ba karamin abu bane ina ka kuma a ce ka je Play Store ka ga wata manhaja wadda take da 1 million followers wannan 1 million users wannan ba karamin abu bane to don haka wannan yana gwada maka irin yadda muke da karfi a business ɗinmu da kuma abubuwan da muke yi sannan kuma mu ba yau muka fara kasuwanci mu ba akalla mun kai shekara 5 muna yi sannan ina mai ƙara jan hankalin mutane su fahimci cewa shi talla a kowane irin kasuwanci wataƙila wannan strategy ɗinmu ne shine wanda ya hito da irin kila kuɗin da muka kashe dan amma su sani cewa a kasuwanci dan ka samu naira 10 ma kuma ka sake mai da naira 10 a matsayin talla ba asara aka yi ba ya danganta ga irin target ɗinka akan business ɗin da kuma abin da kake so ka cimma. Ana ganin tallace-tallacen ku a wasu fina-finai kuma wannan ambassadorship ɗin da aka bayar kusan lokaci ɗaya na kuɗi mai nauyi ya daɗa fito da irin ƙarfin da kamfani yake da shi da kuma nisan da ya wasu suna ta jefa alamar tambayar baya ga data tunda kusan da data aka fi sani hatta title ɗin sunan kusan Bilal Sada Soft Telecommunication da sauransu kusan da data aka fi gane shi wasu suna jefa alamar tambaya ya za a ce harkar data mutum yana samun irin wannan kuɗin ya za ka warware masu irin wannan tunane-tunanen. To ai wanda zai iya tara in dai har zaka iya tara kuɗi a wani kasuwanci to kuma kowane irin kasuwanci ma zaka iya tara kuɗi a cikin shi. Wanzu misali ya kamar da kai wannan tambayi wani zai iya cewa to Bilal ya samu kuɗi a data ni ma data dole zan saida. Idan ka ce data dole zaka saida in na tabbatar maka da cewa a data aka samu kuɗin to wannan ra'ayinka ne. Amma dai makasudin bayani shine in zan dauke ka in maida ka baya shine samun kuɗin ka a kasuwanci ya danganta ga yadda ka girmama kasuwancin naka kuma yake da faɗi da girma. Idan dai har babban mutum mai kuɗi zai iya sa naira miliyan 300 ko 500 ya bude gidan mai a rika zuba lita yana samun naira 1 ko naira 2 ko naira 5 ga lita ko naira 50. To me zai hana kuma wanda yake sayar da data kuma ta naira 200 300 400 shi ma idan zai iya sayarwa in large amount wato da yawa kenan. Wanda yake daga mafal suma miliyan 1 mu dauka kamar Bilal Sada me zai hana ya tara kuɗi da wanda zai samu ribar da zai ke duk wannan abubuwan sannan kuma ya rike yana